kai. Amma insha Allah ina son tabbatar mana da cewa a tafiyan nan kowa za a yi da shi babu wanda za a yi jirgin. An ga yadda aka celebrating mukamin da aka bashi a federal level. Wanda wannan ne kawai fari. This is just the beginning. Ina faɗan cewa daga MP sai minista, daga minista sai shugaban kasa. Your Excellency kana shugaban kasa ina gwamna ba ka da gwamna. Umar M. Sharif, shall we get ready? Musbau Ahmad Fatih Muhammad Tima Makamashi. Kawo ci gaba a harkar yin fim a Najeriya, top 20 nation by 2020. Harkar fim ta Now in Brian from Entertainment. We welcome them also sending my dear sister Umi. Allah ya yafe musu kurakuransu. hurumin Allah mai hakuri saboda yana gama magana a ce abinci ya kare. Duba lawiya ya halitta, rabiya ya halitta, halitta masoyiyata ina na ganta, ina ta so in faɗa muku na rasa ya zana kwatanta. Halitta Allah ya halitta, da duba da Allah duba tsarinta. Halitta ma'ana na ce a kalli surarta, sai ga ta a ina wata umbata da ta yi magana ka ji taushin sautinta. Wai tana ina ne waye zai nuna ta. Halitta Allah ya halitta, da jiko da gani kai ka san an bambanta. Shi so matuwa kai da gani ba yarinta, alabokkum sa'a ni ma na yaranta. In halin da rasa ta da wazan maye gurbinta. Luwai duba kalli launin fatar ta. Halitta Allah ya halitta. da Allah ina da abu da ya gaba ne ma da ni ga sarki da Allah ina ce sarki a ce alulu sarki alulu sarki alulu sarki alulu masha Allah kai da gani ba yarinta, alabokkum sa'a ni ma na yaranta. In halin da rasa ta da wazan maye gurbinta. Luwai duba kalli launin fatar ta. Halitta Allah ya halitta, maganar kyawu. Kamar yadda abokina ko dan wana executive secretary na censorship da ya faɗa, ya ce a tafiyar mu ba bambanci na ra'ayi ko na siyasa, sannan babu wani abu na bambanci na yan garanci. Wani ya tunanin shi ba ɗan Kano bane ko ɗan gari kaza ne, to ɗaya muke in aka cika ni. Sannan baya ga haka akwai abubuwa da suka damu Kaniwood, kamar abin da ya jibanci kasuwanci. Ina ganin Bulan Dauriya muku magana ya dan mai muku matashiya akan irin hanyoyi na kasuwanci nan da su zo. Baya ga nan kuma akwai magana na sinimoli wanda girma minista ya tsaya a Madura kuma creative industry ta fara mana hukunsa a kai domin yana da cikin abin da ke tana a kula da baya ga haka akwai fanni kuma na wato samun ƙarin ilimi ta fannin wannan masana'anta ta mu wanda ya kama za a fita da su ƙasa waje, za a fita da su ƙasa waje, waɗanda za su yi ma'anai
gida za su yi tafiya da makaranta NFI wato National Film Institute kenan ta daga ƙarshen wannan agency din ita Nigerian Film Corporation. Yinanna washa lallini amariya yinanna washa siri sochimi amariya eti sunno wataje mimi amariya ba da ke ba babu kowa amariya ta yar baiwa mai farin ciki da dariya ina ya ta alhamdulillah tare da ke na samu kaina sabuwar ne da ban taɓa san shi ba babu ke ba zan sanni ba till janna insha Allah you are my habibi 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 you are my habibi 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 I love you my balarabiyata I love my balarabiyata yinanna weta shiye mimi amariya yinanna washa lallini amariya yinanna washa Samadi soyayya na baki ɗan mata ki taimaka ki amsawa kauna ne na baki yar gata ki taimaka ki amsawa dan ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali dan ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali to ki tausaya da halala ni soyayya nake nema ko me kin ce zai yi to ki taimaka dan halala ni soyayya nake nema ko me kin ce zai yi nake nema ko me kin ce zai yi dama ce nai suna ba kuma a cewa kena ni dai wuri na ki gane cewa ni mai son ki ne ban dama ce nai suna
gari ya zamo na maza a fice a nemo in an zo dole a baku mata in mata in mata kule mata mata in mata sabon da suke so tun da su ne dadin mata na faɗa na kara waye zai ce a'a mata turmin tsakar gida a waye zai ce a'a mata ku ne farkon sa'a wai shin magana ta hakan take wai koko a'a gaji zancen gaskiya su ne suke yin tarbiya in za a faɗi a yi gaskiya ko mai ai sun biya mata duka kunya a bakwa a zauna lafiya ko dan a shari'a mata